Daga ina haka? Daga kofar gidan budurwarka nake, na ga wani saurayi a kofar gidan. Ya je fira. Kofar gidan su Fatun? Kware kuwa. Yana nan ya yi asa a sallama da ita. Dakata, aka faran nan ka kamo wani labari. Ban ji daɗin labari. Da ƙyan na tsira da rai. Ba na son ka dinga kamo. Ka je gani, gaskiya ne. Kofar gidan su Fatun? Kware kuwa. Ka je ka gani yana nan a kofar gidan. Wannan in bai auri Fati ba akwai matsala. Gaskiya. Bara in je in ga ya za ta kai. Na jirga ka wallahi, na dan yi wanki ne wallahi, wasu kana dan daure. Kai Wannan in banda ya raina mun wayo ina zuwa gun Fati wai shi ma zai zo. Kai wa kiyama wannan gurin Fati zo. Wannan da kake gani ba gurin Fati zo, guri na izo. Dan rainin hankali, classmate ɗina ne ya zo guri na kuma ka zo ka kama dukan sa. Ban yadda ba ka yi tara kofar gidan. Ba haka bane, ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. Abokina. An fasa ba. Ba ni ne yayanta ba. Kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina. Wannan ya janyo mun matsala. Abokina ya kai maganin zakka ko shigo. Hege baki. Ka sa kake ce na kore shi. A kore shi.